Yara ku yi selfie, manya ku yi selfie, yara ku yi selfie, mata ku yi selfie, kowa ya selfie. Selfie, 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 selfie. Ina da wata iPhone, me zai dame ni? Kawai ni dai in yi selfie, me zai dame ni? Selfie, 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 selfie. Akwai wata yarinya da nake so, wai ta ce wai ba ta sona. A kwana a tashi na yi kuɗi, na zama babban yaro.